أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. za mu karanta na ƙa'idar ruba'i kenan. Yace amma ruba'i, amma fili da yake ruba'i al-mujarrad wanda ba masa ƙari ba, falahu waznun wahid, wazanin sa ɗaya ne kacal. Wa huwa an yakuna mudari'uhu madmum harfi al-mudari'a wa maksuru ma qabla al-akhir, shine ya kasance an yakuna mudari'uhu, harafinsa na mudari, dama mun san huruful mudari'a hudu ne ko sune mene anaitu jayyidan. To idan ya zama harafinsa na mudari ya dauki damma, yawanci ana amfani da ya'un ne saboda kai tsaye shine dan fi sauki. To sai mu dauki in ya'un na mudari dinsa ya dauki damma, shine madmumu harfil mudari kenan, an yakuna mudari'uhu madmum. Sannan harful mudari'a shine ya'un in ya dauki damma, maksuru ma qabla al-akhir, harafin da ke kusa da karshe kuma ya dauki kasra. Kaman yaya? Idan na dauki fi'ilin da na bamu misali da shi dazu, zalzala, in na ce zalzala madi ne, idan zan zama da shi mudari sai in ɗauko ya'un in haɗa shi da shi. Idan na ɗauko ya'un ɗin, ya'un shine harfin mudari na ma'ana, sai in masa damma, sai in ce yu, sai in haɗa shi da zalzala. Fat'an ƙarshe na lamun sai in juya shi ya zama damma. Dama mun sani ka'idan fi'il mudari ko yana zama marfu'un ne bi dammati az-zahira. To fat'an ƙarshe na lamun ɗin sai in juya shi ya zama damma. Kun ga na samu yu, zal, sai lamun ƙarshe ko? To harafin da ke kafin lamun ɗin shine qabla al-akhir. Me? Zayun ne, sai in sa masa kasra saboda fat'a ne. Zalzala, kun ga fat'a ne akan zayun ɗin, sai in juya ya zama kasra, sai in ce yuzalzilu. Yanzu na fitar da bab ɗinsa kenan. Zalzala yuzalzilu. Haka hasa yuhashisu, dabdaba yudabdibu, haylala yuhaylilu, hauqala yuhauqilu da sauransu. Su wayannan fi'ilai da suke mujarradin rubai din nan ba su da yawa a larabci, ba su da yawa. Sulasi ya fi su yawa sosai. Ko a Qur'ani za ku ga rubai din ɗaɗɗe ne yake zuwa Qur'ani. To in dai ka gan shi, inda za ka fitar da bab ɗinsa kenan. To shi yasa suka kawo mana bab ma guda ɗaya kawai daidai da wazanin, shine tam ana yutam'inu. To za mu ga tam ana harfinsa hudu ne mujarrad. To da za a kawo mana shi a mudari sai aka ƙara masa ya'un madmu, shine an yakuna mudari'uhu madmumu harfil mudari'a, ya'un madmum kenan. Sannan harafin da ke kusa da ƙarshe shine nunu, hamza. To kun ga ya ɗauki kasra, sai mu ce yutam'i, wannan nunun ɗin kuma sai mu sa masa damma a ka'ida na fi'il mudari da muka sani, sai mu ce tam ana yutam'inu, shine bab ɗinsa. To duka zalzala yuzalzilu, as'asa yu'as'isu, dabdaba yudabdibu, lala yuhaylilu, hauqala yuhauqilu, duka za su zo a wazanin tam ana yutam'inu. Wannan shine karatunmu na babi na farko kenan, abwabul mujarrad, sulasi da kuma ruba'i. Insha Allah inda kuma tambaya za a iya ije mana a group, mun gani sai mu amsa baki daya. Muhammad al-Awwalin, sallallahu Muhammad al-Akhirin, sallallahu Muhammad al-Nabiyyin, sallallahu Muhammad al-Mursalin, sallallahu Muhammad fi al-mala'il a'la ila yawmiddin. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadri